لبيك مرهون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومسكلم ولسورارمو في مشارق الأرض ومغاربها من أقول الله سبحانه وتعالى دي أرى من رأيوكم يساكي سادامو a wannan fili na guzurin mahajjaci wanda muke bayanai akan gundarin ibadar aikin haji da matsayinta da romanta da falalatta. Alhamdulillah, shirinmu da ya gabata mun karkare game da aikin umara da kuma yadda ake kammala shi tun daga shigowa makka har ya zuwa tawafi har ya zuwa wato sa'ayi da sai ko aski. A lokacin da ake tawafi ya halatta a yi zance, amma zance mai amfani ko na nusarwa ko na ilmantarwa ko kuwa na taimako ba laifi. Amma in ba haka ba to annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna tawafi kamar sallah yake. Duk sharuɗan da sallah take bukata dawafi yana bukata, kawai abin da ya bambanta su halaccin yin magana. Sannan kuma idan ana cikin dawafi sai aka tada sallah farilla to dole mutum ya tsaya ya yi sallah farilla. Dama dai mace mai haila ko mai jini dawafi ya fi ƙarfinta, ba za ta yi ba har sai ta yi tsarki, don haka abin bai shafe ta ba. In ma kuma tana cikin yin dawafi sai jini ya balle mata to wajibi ne ta fita, domin kamar tana sallah ne jini ya zo. Haka kuma idan alwalar mutum ta kari, misali ba jini ba ko namiji ne ma ko ba haya ko bawali suka kama shi, to sai ya tsaya daga nan ya irga guda nawa ya yi, sai ya je ya biya bukatar sai yi alwala, sai ya zo sai ya dora daga inda ya tsaya. Misali idan biyu ko uku, in ya zo a gana hudu zai yi daga dai inda mutum ya dora sai bina yi. To haka ake ta yi har a gama. Kuma bayan Allah ne dan kam a nan wajen dawafin nan, mala'iku, aljanu, mutane, tsuntsaye. Saboda haka ba ƙaramin waje ba ne mai girman daraja. Allah da kansa ya gaya mana cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, wato shine ɗakin farko da aka gina ko kuwa aka wato sanya wa mutane domin yin bauta. Ma'ana dai kamar shine masallaci na farko a duniya. Da mala'iku ne ke dawafi, sannan kuma 'yan adam suka zo. Saboda haka mutum ya taka tsantsan kuma ya lura da haƙoƙin sauran bayan Allah abokan ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babban jigon aikin hajjinsa shine as-sakina. A lura da nutsuwa ya bayan Allah, a yi komai cikin nutsuwa da dattako da kamun kai da sanin ya kamata, domin kada
wato garin gyaran gira a rasa ido. Mutum ya je neman lada kuma ya kwashi alhakin da zai lankwame ladansa, watakila har a biyo shi bashi. To idan mutum ya kammala dawafinsa, shi sa'ayi shi ko baya buƙatar, wasu ma na ganin ko ba alwala za a iya yin sa'ayi ba kamar wato dawafi ba. Kuma shi dawafi ba shi da adadi, kawai dai waɗanda suke wajibai tawaful qudum, sai tawaful ifada na aikin haji da yake farilla, sai kuma tawaful wada na bankwana. Wato bayan nan ko mutum zai ta dawafi ko nawa yake so yi. Akwai waɗanda kullum za su yi 7 na nafila, akwai waɗanda za su yi fiye da haka, akwai waɗanda ma kullum sai sun yi dawafi 100 na 7 daga safe zuwa dare. Domin duk duniya ba inda ake dawafi sai a Makka. Saboda haka wannan dawafin shine akhassu al-ibadat al-badaniyya fi Makka. Shine ibadar da mutum zai dukufe ta yi, domin in yaban nan ba inda ya halatta kuma ya dawafi a duniya kaf. Amma sallah ita ma ana so a yawaita ta a Makka, saboda haramin Makka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk wanda ya salla raka'a 2 a cikinsa kamar ya yi raka'a 100,000 a wani wajen da ba shi ba. Allahu akbar. Inda mutum zai raka'a wato 10 yana da raka'a, yana da lada kamar ya yi sallah miliyan 1 a wani wajen. Saboda haka da nafila da dawafi duka ana so mutum ya ta maimaita su bayan ya gama wannan umarar tasa. Ba sharholiya za a je a yi a ta yawo da saye-sayen kayan tsaraba da sauransu da fa inna khairar zadi taqwa. Mafi alherin guzuri shine tsoron Allah. Don haka dai yanzu an gama umara, za a je a zauna a jira yau tarwiya. Ya danganta da lokacin da mutum ya je Makka. Kamar alhazai waɗanda suka je a tawagar farko, wanda galibi za a ga akwai kusan wata 1 zuwa kwana 45 tsakaninsu da ranar tarwiya ta fara aikin hajji. To annan abin da ya kamata mutum ya dukufa, iya ta ibada tukuru, a yawaita karatun ƙur'ani, a yawaita dawafi, a yawaita nafila a Makka. In so samu ne, wato mutum ya ta ƙoƙari ya ga yana sallolinsa a cikin Ka'aba, amma ba farilla ba ne. Wasu kuma suna yin salloli na dare, asuba a maghrib, isha, asuba a Ka'aba, sallolin rana kuma su yi a unguwarsu. Ya danganta da kusanci ko tazarar da ke tsakanin mutum da Ka'aba ɗin ko kuma masallacin Ka'aba. Amma dai aƙalla waɗansu za ga idan suka koma masauki sai su yi sati guda ba su zo Ka'aba. Wannan ba ƙaramar asara ba ce. Aƙalla ya kamata a kullum alhaji ko sallah ɗaya ce a ce kana ƙoƙarin yin ta a Ka'aba. Idan ko za ka iya, kamata ya yi tun daga 12 dare a ce ka danno ka taho Ka'aba, ka zo kai abin da za ka yi har ya zuwa sallar asuba da dai sauransu. Ya danganta da yadda mutum ya tsara wa kansa lokaci. Haka to ana nan har ya zuwa ranar tarwiya, wato 8 ga watan Zulhijja. Kwanakin watan Zulhijja tun daga 1 har ya zuwa 10 kwanaki ne mafi tsadar kwanaki a rayuwa. Babu kwanakin da Allah ya fi son bawa ya zagi ya yi ibada tukuru kamar waɗannan kwanakin. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu kwanakin da Allah ya fi so bawa ya duƙufa ya bauta masa ya aiki na ƙwarai kamar 10 farko na watan Zulhijja. Dan malamai sun tafi akan waɗannan 10 farkon ma sun fi kwanakin Ramadan. Ana maganar ranaku, ana maganar darare kuma na Ramadan sun fi kowanne. Domin a dararen Ramadan ake samun Lailatul Qadari,
shugaban dukkan darare. A kwanakin zulhijja kuma ake samun ranar arfa, shugabar dukkan ranaku. To idan an zo ranar 8 ga wata, dukkanin alhazai za su yi harama, za su sake, waɗanda suke tamattu'i za su komo harama. Duk abin da suka yi a lokacin ɗaukan harama a miƙati, to yanzu a inda suke mazauninsu a Makka irinsa za su yi wanka, su cire kayan gida da aka saba, su ɗaura wato kayansu na harama, kuma daga gidan nasu za su ƙulla niyyar wato fita aikin hajji. Misali, wanda yake mai ifradi da kirani ko shi dama yana nan a ruwa, kawai fita za a yi, ba sai ya sake jaddada niyya ba, domin niyyarsa da ya ɗauko tun daga miƙati tana nan tana aiki. To daga nan ranar 8 ga wata za a fita zuwa Mina ko Muna, wato wajen garin Makka. Kamar da aka sani, akwai tantuna da shemomi na ƙasa-ƙasa da jiha-jiha. Hukumomin Saudiya da sauran hukumomin alhazai sun yi wannan tsarin, saboda haka kowa da an je za a nuna masa wato masaukinsa. To nan alhazai za su zauna. Ana son sallar azahar ta riski alhaji a Mina, a yi azahar ƙasaru a lokacin azahar, a zauna a har ya zuwa lokacin la'asar ranar 8 ga wata kenan, a yi la'asar ƙasaru a Mina, a yi magarba yadda take, a yi isha'i ƙasaru. To daga nan mutum ya yi wuturi. Wannan duk in an yi waɗannan salloli kuma ana ci gaba da ibada da ambaton Allah subhanahu wata'ala. Ana so mutum ya kwanta ya samu isasshen bacci a ranar 8 ga wata Amina kenan, saboda rugunsumin da za a shiga washe garin 9 ga wata ranar arfa. Ranar arfa ya uwa babu kamata, kaf tsawon kwanakin shekara 360 din nan babu kamar ranar arfa. Babu ranar da Allah subhanahu wata'ala yake ruwan gafara bagas, har iblis yana yin kasaki ya kasa kunne, yana jira ko za a hada da shi, saboda yadda Allah yake wato kwararo ruwan gafara a wannan rana ta arfa. To amma ina, kwalelan mai girman kai, domin zai ga yadda ya wahala ya batar da mutane, ya dilmiyar da su tsawon shekara, amma a ranar arfa Allah subhanahu wata'ala yana ainihin ruwan gafara wato ammatan a wajen ga bayinsa. Saboda haka shedan zai dinga kuka yana zubawa kansa ƙasa, saboda ganin yadda Allah subhanahu wata'ala yake gafarta wa bayinsa a wannan rana. Allah ya mana gafara. Za mu tafi hutun rabin sa'a. Wallahu ta'ala alam wa bihi tawfiq.